To jama'a ku taho ku ga sabon labari. Sayyada Sadiya Haruna ta wallafa wani bidiyo a shafinta na TikTok da mutane ke cece-kuce a kansa akan wani bidiyo. To jama'a ku zo ku gane wa idanku akan wannan bidiyo, ku ga abin mamaki da Sayyada Sadiya Haruna ta yi da ita da cizo wanja. Jama'a gani nan a garin Zaria yau 20 ga watan 6 2025. Hey! Zan haɗu da abokina Amini na cizo wan Germany for good 8 years ni da shi muna friendship. This is the first time. So ga muna Zaria amma ana ta ruwa. Kun gani? Tun daga Kano na tuka mota. Ga Isa namu, ga Isa abokin shi, ga Isa friend. Ina yake? Ayaya, ayaya, ayaya. Ni kadai na ji abuna. Wallahi. Bari in fita in yi hogin din dadi na, rike min kyamara Isa. An buga da mu an bar mu an buga da mu an bar mu kuma tuma yau ga Sadiya Haruna ga cizo wan Germany dan bar ji wata ce Ruwa ake buga. ga mu nan a Zaria muna cilin auren cizo wan Germany dan mana ko ba ke da bane ko ba ke da bane ba dole fiye da bacin da sun gani ka sani ba ko ni biki nake zuwa ba a to da mu ko wallahi zaki je